Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Kai tsaye kuna tare da a faɗin gaskiya TV. To kai tsaye dai yau bakon mu dai za ku ga alamu bai rabe ne. Ba ko za mu iya jin sunanka ko kuma na yarabanci zan ba ko Hausa. Ya tinda mun zo arewa dole Hausa zami. A takaice dai sunan mu dan Yorubawa yarinyar maman Yabo. Okay, to kai tsaye kuna tare da ɗan Yarabawa yaron maman Yabo. To ɗan Yarabawa gaskiya TV tana tambaya guda ɗaya da za ta maka. To wani tambaya ne? To muna godiya ɗan Yarabawa. To tambayar mu ga ɗan Yarabawa shine yau. Ɗan Yarabawa wannan bashin da Najeriya suka ce ranar ta alƙiyama wa zai biya? Basin da Najeriya ya tashi. Ya arewa kuni sai zai biya basin kuma nan. Lallai ma wannan. Kana nufin mu 'yan arewa da muka ci mu za mu biya kai ba dan Najeriya ba ne? Amma kuma dan arewa ita ne tana yin mulki ita ne ta si basin to kin gani yan arewa mu dama mu ba mu zabi Hausawa ba ne. Mun kai kana nufin kai ba wahe ba ne ba? Hausawa ne za ta biya basin Najeriya. To kuma wanda ta si basin Najeriya ita ma dole sai ta yi kasin si ranar alkiyama. To kun ji abin da dan Yarbawa ya ce su fa ba su suka ci bahin nan ba arewa ne suka ci bahi dan haka arewa ne za su biya bahin nan. Muna godiya.